Sanne mata. Wuce mana. Ya zan wuce kuma ga kin tsaya. Ai ina ma tafiyar da kike kina tafiya ina kallon bayan ki kika tsaya kuma na tsaya ni ma. Sanne ƴan mata. Sanne ƴan mata. Sanne samari lafiya ya kai. Ko zan iya sanin sunanki? Me yasa? Kauna ce ta sa mana. Kaga malam dan Allah kai hawo. Malam lafiya. Bawan mata. So da kauna mana. Ni fa na mata din da na ga mace fa. In dai zan ga mace ta gita ta gaba na. Dole in jira na ya biya. Bare ki rangade ɗaya budurwa. Ba ni wuri. Ka bani wuri. Na ce kaunaki nike ba zan baki hanya. Ba ni wuri. Ku zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ku dai a ce ban more. Ni kika mara? Wannan yarinya ni za ta mara? Bawan mata. To bari na natsu. Sai na ga ina zaki shiga. Bawan mata. Ku zo ku gani bawan mata. Ke ce kika shiga waccan motar ko? A waccan motar kika shiga ko? To bari yanzu. Yanzu nan zan je in kulla miki sharri. Yanzu zan je in kulla miki sharri. Zan ce kina iskanci da wani. Kai. Hanya za mu kai labari kuwa? Wannan watan. Kalla, wata fa yau yana biyu ba. Ya biyu ga wata. Wata ya kare ba a biya mu salari ba har yanzu. Kutuban buro ba. To sai ake sai mun fara kwace ko kuwa? Wai kana ganin jiya da tarai. Me na fefin nan? Saboda renin wayo. Na tambaye shi nan ba. Ya nuna min. Takardar keke. Ya nuna. Durabin lasin ya nuna. Komai. Ya kure na komai. Na gaba mu fita. Shi ne ce nuna min titin da aka koya mishi mashin din. Ina da uba. Ya ce babu. Ya ce durun waka. Na shi 200. Sai Allah. Ka koya min aiki wallahi. Tun yaushe. Alƙwa haka zan dinga yi ni ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa yalla bai. Yaki. Ba yaki ba. Wasu ne suke iskanci cikin mota. Ku saurara mana. Kaga su ido da ido. Na gan su ido da ido da wajen hisba zani ma in kai rahoto. To ganin ku nan yasa anan na san kuma za ku yi maganin matsala. So sai ma koyo ga mu. Ina mota take? Tana nan. Gasna. Gasna. Take cover. Allah ya tuna asiri. Yau sai na ga bayan ki. Abinda kike mai yau sai na rawa. Take cover. Allah ya kama ki. Take cover. Allah ya kama ki. Ba ku da hankali ne? Sorry sir. Ba ku da hankali ko? Sorry sir. Kai shine da hawa mun mota. Na hawa mota. Da ka fasa min gilas wallahi salarin ka na shekara daya za a cire ba za ka karban ko sisi ba account ɗinka sai ka biya ni. Gama mun shi. Ku rike mun shi. Abinda nake so ku bude kunnunku da kyau ku ji. Okay sir. Kada ku kuskura ku bar shi sai kun sa jikin shi ku lukuikuita mun shi. Wallahi ban san kai ne a ciki ba kawai na ga mace ce kyakkyawa na biyo ta. Ba mara kunya ba. An gama. Dan girman Allah ki hakuri. Na mata kake ko? In yi haƙuri, kai ba ƙaramin mara kunya ba, kai ku tafi da shi. Okay. Su ɗin su suke gani na daga jikin kira su. Yawa. Anti dan Allah a taimaka ma kai ai ma haka. Ranka da Bari ka ci. In ga muku. Ban da kullu gugu ta shi jikin shi yayi laushi. Okay sir. Kai kuma ba kwairi a kanka. Direct ka kai kanka kulle. sa me nai? Okay, ka duba dan uwanka yin complete dressing amma kai ba takalmi. Yana wajen shushe yana ne. Yana mun gyara a can wajen. Wajen shushe na shine zaka kana aiki kamata mana mata ka a kulle ni. Wayo Allah. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙararrawa. Za ku kasance tare da mu, Bawan Mata Comedy.